أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. lura ko shari'a ta san da lalura, amma duk da haka dai ko lalura ta samu da ka roki Allah da yafi. Don yanzu abinda aka gudu ka zo ka ce wallahi mata ka bata Allah ce to ka dawo karfe 12 dare. In ka dawo 12 dare sai a ja ka akai cikin daki sai a dururun ga kayanka. Kana ko dattijin kanka ga matar ka can, ko ku a kama taɓan manon na a mai sheka budurwa. Wajen ma in ba budurwa ba wani sa ana taɓan manon na. Ko mace ta kai wani lokaci ba a taɓin nonnan ta kam ko? To da tsohon ka da geme kila geme dorora kuma wanda ya haruru ga nonnan ka in kifa mai mari dan nema. To shi aka gudu. In ka ce a subhanallah za a ce a to baka son kuɗi, ta yanka in baka son kuɗi matar ka ta mutu. To shi aka gudu ga roƙo irin waɗanda su ko wallahi ba su yi don Allah, ba su yi don Allah. To ma'ana dai ana nuna ma in akwai shugabanni na ƙware masu yi don Allah to babu laifi a zo in lalura ta kama haka ko ka musu. Sannan yanzu al'amari ya lalace, shugabannin sunansu ya ɓaci, ko babu komi ko don Allah sun kai maka, in dai mutane sun ka ja wallahi yanzu ana ma tambo. Saboda mi? Saboda ba su tuha makansu asiri ba, Allah bai tuha musu asiri, sunansu ya riga ya ɓaci. Ko sahun sallah an kaga kagwa mace su ana tuhuma ka, wani mun ga yana mace ma wani, wai ko ya shiga, ko shi ma memba ne dan club ne. Kun san an kai ga haka nan ko ba aka yi ba? Inda kaga dai mutum na bi dan limami ne, limami ya baka sallah ka ce liman taso, wai ashe sujudar da liman ya kai kana kallon ɗoyi ne. Ba akwai kasar shegin mamu ba, ku samo shi ku jiya. Wani na limami ana sallama sallah ashe wai shi do hankali ne ya tashi ɗoyi nan na liman, sai ce liman bismillah, ya ja liman an kai gidan sama sai ya rungumin liman ce a ba daidai na ba, ya ce to baka son kuɗi ba. Wannan ba shegin mamu ba ne? Shegin mamu, shi yasa ni kira shegin mamu, sai an ka samu kasar ɗin shegin mamu. In ka zo inda su Hamza akwai shegin mamu, ya ce akwai shegin mamu kenan. Allah shi ɗebe mu wanga mamu albarka, wanda ha ganin shawar limami ne, ba shawa ta addini ba, shawa ta liwaɗi. Limami za ka lalatawa, shi kenan kaga sallah ta lalace. Tunda ɗan luɗu bai ba da sallah yana nan cikin Bukhari. Dan ludu babu limancin dan ludu, yana cikin Bukhari shi kan an wa kowa uzuri shi kan duk wanda ka san dan ludu na ka bi sallah. To ka gani, to kaga abinda suka so yanda daidai da sallar ta mu ta lalace, tunda an haye liman shi kenan kaga babu sallah. Shi ko liman an haye shi gobe mi zai an bashi kuɗi, shi ko ya samu wanda ya haye, shi kenan al'umma ta lalace. Dama abinda a manufarsu kenan, abinda suka so su watsa ta, an ce duk gidan da adda mutum 7 to lalle sai an zuba ta ga 3, sai an waye gari kafin lokacinsu ya kare ba mai bacin sako. Don ce wallahi ƙarya su kai, inda ba cikin masallaci na in gama musu da ashar, wallahi ƙarya su kai. Sun dai sai wanda suka hawa wata walla ko buɗe ta an kai sun san ba ta ciwa gare su. Don haka ku yi annaya, kuma wallahi ba su da laya, duk es gare su. Inda kuka ganowa ku kalle su suna nan suna ramewa, ga su bisa mulki, ga mutum cikin daula, komi ba abin da ya rasa a mara ma ya kai, to ta mita ramat esta ko kaga kuraje sun heso ma mutum. Ina wannan bayarbin nan mai bada maganin kuraje ya ce kuraje su feso ma, to a kai su inda suke. Da kuraje duk jikin mutum kuraje na, to kurajin mina tunda ba zarna kuna cije ka ba, kurajin mina ba sami hata ba dai, kurajin bala'i na. Don haka Allah ya tsaye da bala'in nan can gare su. Allah ka yi mana maganin waɗannan mujrimai ya Allah. Allah ka ga bala'in da sun ka taso ma al'ummar manzonka da ita, Allah ka yi mana maganin su. To shi yasa, amma in ka san shugaba na ƙware na ana kwashewa lahiya, wani makaho ya ta neman taimako kai, makaho sai an ka shi an kai sama da shi ya bar jagora nan ƙasa, da zuwa sai an kai sharrab ga kaya ne, makaho fa nan kusa abu ya ɓaci. Dama yana da hauhawar jini sai ya taso da can haɗa ma da yayyo sulu
ya kama kiran jagora ta kai kama ni sai jagora ya sheko ya ja shi. Su yaran da aka kusa duk sun san wanda an kai daɗa hankali ne ya tashi, ya ce mutai sai an ka ce a bari mai gida hito, ya ce a wallah ban jira ne mutai kai. Makaho ya bar gidan nan babu kyau. To kaga irin waɗannan mai umarnin ka zo ka koka musu. Sannan mutumin da yau ko kyauta ya baka iya fitowa ga fili ka ce ga abin da wani yabba a sa mai albarka, a ce Allah shi mai albarka, sai dai ka ɓoye. Ko kyauta sun ka baka yau wallahi baka isa ka yato ga hili ka ce ga rigawa da yabban, ko ga motawa da yabban, ko ga kuɗiwa da yabban, sai dai ka ɓoye. In baka an so sai dai ka ɓoye. Don kana faɗin haka nan wanda haka faɗa mai dibi na kusa gare sai a noci kai kyalgishe, wato kenan ka banza ba ta roro, banza ba ta kai zomo kasuwa. Ka gani, don haka muna roƙon Allah ya shirya da mu. Amma dai hadisin haka yake, hadisi ne sahihi. Annabi ya ce roƙo kowane irin roƙo ƙasƙanci ne, ma'ana ya kutace da mutum ki ya kuce fuska ta, in dai ba shugaba ya roƙa ba. In ka san shugaba ana kwashewa lahiya, babu laifi ka zo ka roƙe shi. Amma in ka san wani abu na iya shiga ko yana jawo ma tuhuma, to haka makanka. Aw fi amrin la budda min, koko ya roƙo ga al'amarin da ba makawa gare. Rawahu Tirmidhi wa sahahu, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kuma ya inganta shi. To wannan babin ya kare, sai babi na gaba. Babu qasmi sadaqati, shi ko wannan babi yana bayani ne game da rabon sadakoki. Rabon sadaka. Kaga wancan dai mun ji falalayyan sadaka ko? To yanzu sadakoki menene sadaqatu? Kaga ai azzakawatu, zakkoki, zakka ta farilla. In an ka tara zakka ta farilla ko ka fitar da zakkar dukiyarka zakka ta farilla, suwa ya kamata a ba, shine abinda wannan babin zai karantar. To maimakon ya buɗa da ayar Qur'ani, domin malamai suna da ladabin cewa duk abinda ayar Qur'ani shi a gabshi ake fara buɗa sannan a kawo hadisai. To bai kawo aya ba, kamata ya mu kawo ta ko? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innamas sadaqatu bai wuce minti shidda 90. To ni da wasu ni wai mu kwashi babin ga to a cika da addu'a ko kenan babin bai samun shiga. To Allah ya sa mana albarka ga abin da mun ka faɗi, bari a bari haka nan ko. To kaga a takaici dai babin da mun ka karantar yana karantar da mu falalar yin sadaka ta taɗau'i ga wanda Allah ya ba iko, sadaka ta nafila. Bancin sadaka ta farilla kuma akwai sadaka ta nafila. Daga cikin falalarta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kariya daga wuta. Sannan kuma babin ya karantar da mu haramcin roƙo in dai ba Allah zaka roƙo ba, ko wani shugaba wanda kuɗin baitul mali, kuɗin jama'a suke ga hannu nai, ko kuma ya zan wata lalura ta kama ka wadda babu makawa gare ta sai kayan roƙo. To waɗannan su ne kawai. Insha Allah in Allah ya kai mana rai jibi cikin babu qasmin sadaqati za mu ji nau'ukan roƙo waɗanda sun ka halatta. Amma dai roƙo kowane da ka bar roƙon kowa kan roƙi Allah da ya fi ma. Allah ɗaya haka roƙo bai ma gori ba gobe. Musamman 'yan siyasa ba sai ka roƙe su ba. Su ka iskan maka da abu amma gobe kuma ka ji ana tallaka cikin gari. Barin ba ku misali, nan makwabtanmu jihar Zamfara lokacin da abin bai ma ida lalacewa ba, zamanin wani gwamna da an kai mai son addini ga wanda yaka cewa ga baki to akwai wani malami da ya yi kokari ya kama kai ne, malami ne na addini kuma ma'aikacin gwamnati ne, babu ruwa ne da gidan gwamna, ba ruwa ne da gidan kowane dan siyasa, iyaka shi dai in safiya ta waye ta yi ofishi ne, in an taso da ofis yana gida yana karantarwa, in ya zo wa'azi wa da kasan Bello Yabo ya azu wa'azi haka yake, babu sani babu sabo, duk inda ta gitta faɗi ya kai, da gwamna da shugaban ƙasa da kowa, duk inda ta wa'azi ya gitta faɗi ya kai, bai shan koko bai jawo rufe. An ka yawa da aka yi gwamnati ta yawa ta kai ta jawo shiga jiki ya kiya, ya ce abashi da talauci ne, albashi ne ya isai. Ran nan da ana son sai an ka shirya mai cin mutunci, kun san abin da an ka yi, an shaidai in ka ganai gidanka ko ɗauran aure ko jana'iza ko dai wata lalura, amma ba dai roƙo ba shi, kowa an gusau ya san nan mai da haka nan, ban su in faɗi sunan malamin, na fatar kun fahimta. Amma dai zan kawo muku shi kawai don ku san irin munafuncin 'yan siyasa.
babu na kware ga icin kushewa. To shine sai gwamnan lokacin nan sai ya shirya mai cin mutunci, sai gwamnan ya kira yaro nai, malamin na gida fa, bai roƙa ba, bai buga ko ga waya, bai nuna ma gwamna yana cikin matsala ba. Sai gwamna ya kira yaro ne sai ya sa kuɗi ga leda miliyan guda, sai ce je kai ma malamin. Yaron nan na gwamna sai ya zo ya kama malamin, a karama kallawa mai girma gwamna ya turo ne, ce to me ce sako, ce in kawo ma, ya ce mina na, ya ce an shida, ya ce a buɗe kai buɗe. Sai yaron ya buɗe, ya ce kuɗi ne, ya ce kidan ya nawa ne, ya ce miliyan guda ne, ya ce to na mi ne, ya ce cewa in kawo ma, ya ce mi za a yi mai da su, ya ce cewa ɗaya in kawo ma, haka ɗai, ya ce to kenan bani an kai, ya ce to na gode, ka ce Allah ya saka mai da alkhairi, ka ce na gode kwarai. Yaron gai fita, dama al'adar malamai rowa ko bai yi hausa ya kece cikin miliyan ɗin gai ba shi tukuici ba. Shi kenan kun san abin da malamin gai sai ya mai da ledar ga ya kulle yana da durowa, sai ya buɗe durowa ya jefa ledar ga naira 10 bai taɓa ba cikinsu, ko da sunan canji ya canza wata naira ya kawo wata irin filis ɗin ta wadda bai yi ba, wadda an ka ba su ya jiha cikin durowa. An ka kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, sai da an kai wata biyu da kwanaki. Yanzu ba ana dibin malam ya kashe kuɗi ba, sai gwamna ya dibi malaman da a tare da wannan malami 4 sai sa an kirawo mai su, sai ca kwanaki na ba mallan wani sako ya baku, amma ba ku zo kun kai godiya ba. Ina fata kuna bai da ni. Sun ka ce ran kai ɗaya sako mai ce mallan wani bai baku sako ba, sun ka ce to gashi an ce na Allah ne, an ce na Allah ne. To kuɗi ni bashi miliyan guda, ni ce ku biyar, kowannen ku 200,000. Sun ka ce wallahi mu ko labarin bai yi muna ba. Ya ce to ku ka ce wani Allah ne. Shikenan sai gwamna ya tadda mutum, yanzu abinda aka dibi bai da su, ya taɓa su dai ko kun san malami kuma wanda ya kama kai ne ba wani abu gare shi ba. To sai gwamna ya tura wani yaro, sai ya ce ta ya kirawo malamin, ga su waɗannan zaune. An ka kirawo malamin ya zo, algawar ta malam sun ka gaisa da gwamna, sai ce saƙon da na ce ka ba su mallan wani, sun ce baka ba su ba, ya ce saƙon mi? Kuɗin da ni ce ka ba su, ya ce waɗanne kuɗi kuma? Malam ya buzance mai shi ko ya kama bai san da wasu kuɗi ba. Waɗanne kuɗi? Kuɗin da ni ba su, ni ce ni ba wasu kuɗi da an kai mai, an ka ce in ba su. Sai gwamna ya ambaci sunan yaron da ya ba kuɗi ko ya ce wani bai kai ma kuɗi ba, ce ni bai kai min kuɗi ba, ya ce in ba su. Sai gwamna ya ce to a ta a kirawo wancan da an ka ba kuɗin, sai an kirawo shi, ina kuɗin da ni baka, ni ce haka yi malla, ya ce na ba shi. To malla ka ce ba a baka bai, ce ni bai bani kuɗi ba. Waɗanne kuɗi ka bani? Ya ce kuɗin da ni kai ma kwanaki cikin leda, ni ce in ji gwamna, da ka kai ya mun kai da kai, ni ni ce ma, ya ce ga da kace kai ko ya kace, ci ce ya kawo ma, tsakaninka da Allah ka ce min a ba wani? Sai runga ce a'a. Ya ce to ka ji a gwamna, ga yadda mun kai da shi, da ya zo ya ce ga su wallahi ni ban ko abin gaba, cewa ni ya bude ni ce nawa, na ya ce miliyan guda, na mi na ya ce cewa ayi a kawo min, gashi nan tsaye, in ya ce a ba wani. Sai gwamna ya ce to shikenan ni dai da kai da su mallan ni ce, kaga yanzu abin da aka dibi ya kashe su, ko kasan ba su ban ma Allah, kaga duk abin da ya kasance su dai dole sai su ya ba su da su. To ni da shi yaron ya yi kure, sai gwamna ya azama yaron ga faɗa, kun ba inda ya ce mai da shi da wani, sai azama ya faɗa. To ni dai da kai da su mallan ni ce, sai ce shin dama da ni da su, ya ce to a ba matsala, ran kai da ku jira ni. An ɗauka babu kuɗin, ya buga mota ta ɗauko leda wadda take, ya kawo, sai ya miƙa ma yaron ga wanda ya kai mai kuɗi, ya ce kana tuno leda, ya ce ita ce wannan, ya ce to buɗe, sai ba shi ya buɗe, ce kenan ya da su ne miliyan guda, sai ya ce to ran kai daga sunan ka ba su, sai ya sa a kara makallar cewa ni ban da magana da kai, sai ya tafi. Wallahi haka an kawo wani malami nan Gusau, kaga ba roƙawa ya ba fa, ba kwaɗai ya nuna ba, amma cin mutunci idan an ka shirya mai. Allah ya kare shi. Irin karerayen da annan suna bin yanzu, ai abin da ya sa Bello ka ɓaci bukata ya biɗa, wallahi duk shegin da ya ce na biɗa bukata ƙarya ya kai, ku ce na ce ƙarya ya kai. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, zamana da waɗannan 'yan siyasa na rance da Allah ban taɓa biɗan bukata tawa ko tun miyan kwana ba gare su. Amma su zo su yi wadda ne su ce Bello ya biɗi bukata kaza, na rance da Allah ni bukata ko yin ba biɗa ba gare su. Ƙarya suke yi.
kaga wai tunda na tashi ina faɗin gaskiya ina wa'azi ana musu nasiha ku ji tsoron Allah ku bar fasadi, su ko ya za su yi su rama, wai gar suka sun rama. To ai ba Bello aka ba irin Bello aka wa ƙarya ba, kurma wanda bai da baki aka wa ƙarya, ko mai karimcin da ka yi mai ƙarya ya san ƙarya ta yi shi. Wallahi ban da wannan karimci ne, ko yi min ƙarya ko dan wane ne ina cewa ƙarya ya kai, in ko ya girma kamar karin kumallo, kuma da kayi ƙarya ni girman ka ya faɗi, kuma dama ni ba su da girma garan, wanda ka wasa da najasa ina ya ga girma. Wallahi ni ba su da girma gare ni. Tutun nan da suka wargi da su wallahi ni matsayin tutu suke garan. Kun san tutu ko? Najasa, kashi, wallahi ba su kima su bata wuce ta kashin nan da suka wasa da shi ba a wuri na. To suna tunanin su yi min ƙarya in yi shiru, amma ba wai ina magana saboda magana ta min ciwo ba, magana ko ina ba ta zuwa. To kaddara ma ko bukata Bello ya bida, shin yanzu magana bukata akai? Abinda na ce ana lodu, in ƙarya Bello kai a zo a ce ƙarya ta ya kai mana, ku zo ku ƙarya ta in ƙarya ta, sai in kawo shaida. Me ya haɗa maganar da ni ta lodo ta ana lodo cewa da bukata Bello ya bida? To bukata bi ni bida, mi gare ku Bello ya bide ku bukata? Wallahi ni ba to bida bukata ga wani ɗan siyasa ba, ko ba su ba. Duk ɗan siyasar da an Najeriya ba wai na Sokoto ba ya ce muku Bello ya bide wata bukata gare, ko ba yanzu ga wallahi ƙarya ya kai. In ko akwai shi, in ya tuha mini asiri ko tuha mini asiri, kada Allah ya tuhana shi duniya da lahira, ya zo ya faɗi ga lokacin da ka sallama ko ka buga min waya ko ka turawa ne ko ka yi kamun kafa gawa ne cewa ga bukatarka. Wallahi ban taba ba, taudai ni Bello wallahi ban taba ba. Babu dan siyasar da ya samu wannan alfarma. Kuma sun kiran ba sau ɗaya ba sau biyu ba, akwai zadda mun ka zanna da shi wanga gwamna yace min faɗa min mika ka so, ni ce komi ba ni so, ya hito ya rance da Allah in ba mai haka ba, ya ce faɗi mika ka so, ni ce komi ba ni so ni. Sannan an yi ta gitta mai abubuwa ina kawo da kai na gare su, amma wai kaji saboda rashin ta faɗi, ai Bello zage-zagen da yake yanzu wai bukata ni bida ba a yi min ba shi an zage-zagen. To tsakaninku da Allah shin Bello wa'azi ya fara? Inda kamar yau ni fara wa'azi sai a ce ai don na bida bukata na ba a yi min ba shi na wa'azi. Shekara bana cikin ta 29 cikin 30 nake ina wa'azi. A kidan ya duk wanda ka ganin babba na yau Sakkwato, duk wanda ka ganin babba na shekara 29 ya jari rayuwa ta ya gani shekara 29 bakin mina, ba bakin ko mina ba, shekara 29 sun wuce. To shekara ta cikin ta 29 nake bana ina wa'azi. Kuma duk wanda a ƙasa ga ya san Bello ya mai wa'azi, ba gare ku an kawo wa'azi balle ku ce. To duk wa'azuzzukan da ni bukata ne bida gare su ko yau ne farawa mai mulki wa'azi tsakanin ku da Allah da su ne fara. Aka abba mu kai da ba fara ba, shi ko mini bida gare shi. Ya abba mu kai da Yakubu Mu'azu ba, shi ma da Asoja mini bida gare shi ko. Gaskiya ce mu akan kowa faɗin ta makai. To in bukata ni bida gare to shi ko mai yan malha da ni liƙe ba, shi ko mini bida gare shi bai min ba. Shi ko mai yan malha mini bida gare. Rashin ta faɗi ce. Kai ludu mun ka ce a ban ludu. Ni abinda ni ce kenan a ban ludu. Kuma ludu wallahi kowa ka yi ne ba za mu sha inuwa guda da shi ba. Ni abinda ni ce kenan. Don haka wannan wawantar da hankulan mutane na aka son yi, ai Bello bukata ya bida ƙarya suka yi, ko haɗa musu ƙarya suka yi, wanda ya ce muku akan ƙarya ya kai. Dan yari ni shekara 5 kalanda, shekara 5 baki kirin gidan yari, kuma ga iyali. Wallahi ni ban iya tuno wani wanda na taɓa sallama ma tsawon shekaran nan 7 da ni cikin matsala wanda na sallama mai nace don Allah ya taimaka min da abu kaza, ban iya tunowa. In ku akwai shi ya zo ya faɗi a tuna min. Ba wai su ba masoyi yan dan uwa na jini ko dan uwa na addini ko wani wanda na azama wata lalura, ni ban iya tunowa da shi. Balle su da birtattun banza, kaskantattu, kazammu, masu wasa da kashi, waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, najasar banza. Ko abin kware ban nemi taimako gare su balle najasa. Ni an kai najasa, mi na kai da kayan tutu, kayan wari. Mata ka kyamakka ta kai, yau an waye gari matan su ba su da su sai sun sa condom. Mata ka kyamakka ta kai aka ci Bello ya kusance ka, in ba kaddara mai hada mu da ku, wallahi kaddara ta hada mu da ku. Don haka ƙarya suke yi, sannan ku kama kanku daga 'yan siyasa. Munafukan Allah na, kun ji munafuci ko? Abinda ni ce sannan Bello ai ba sai an kawo gwamnati ba, in dai da gaske ne duk makwadaici ya an ka saba yi ma dan siyasa,
in dan siyasa ya zo neman goyon bayan ka kaka cewa to zan goya ma bayan amma on condition lokacin za ka gita abin da haka so ko to duk wanda ya san Bello Yabo ya taba tahowa da waɗanda na ci da waɗanda ba su ci ba da waɗanda a sama da waɗanda na wuce duka tun fara siyasa a waro da bakin zamanin Shehu Shagari ita an ka fara yi da wayona ta MP yanka muka nema goyon bayana ni da jama'ata inda nika aji takarduna na makaranta can na aji takardan kuma komi ta dade in gare insha Allah sai na hishe ta na photocopy na raba muku kuma shi ya sa mata hannu da kai nai ba wani ya sa balle ce bai san da ita ba sannan wanda ya ba ita ya kawo mini yana nan raye bai mutu ba goyon baya na an ka nema ni ban taɓa bada komi ga dan siyasa ba sai dai dan siyasa ya nema garan ni don ni adda abin da nika ba dan siyasa wallahi bai da abin da ya ka bani baka da wani mukamin da ya wuce min mukamin ga da Allah ya bani in bude Qur'ani in tara mutane in karantar da su Qur'ani duk Najeriya wani mukami ya kai ga wanga to wani mukami zan na bida wai mukami ne bida to wani mukami dan neman shege katun banza munafikin Allah dan munafuka kai tsamanin Bello kurma ne ni yanzu open le cikin sirri na kwaditawa bayyane na faɗi kuma ku zo ku bayyana waɗannan da ka waɗannan gunaguni su bai nokewa su yato su bayyana su ba mu ga fuskokin su fuskan mai cewa Bello wata bukata ya bida nika so in gani in jiya ga kauna uwa te ko kauna uba ne na laba ga bida bukata subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Domin samun dadaɗan bidiyo mu sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa sai ku yi like don samun dadaɗan